mun kawo maku shin waye Alhaji Mamman Shata, me ya shatan, waƙar ne shata ko shi ne shatan? Shin kuma baya da haka waɗannan waƙoƙi da yake kawowa wanda mutane da yawa ke so na suke zuwa masa, ya yake gabatar da su? To da farko dai abinda za mu tambaya Alhaji Mamman Shata, wai Alhaji Mamman Shata kai mutumin ina ne? Ni mutumin kasar Katsina ne, ba cikin Katsina nake ba, wato a ƙauye nake a Katsina, Musawa nake, kuma Musawa ma yi kyau cikin gari aka yi na, amma salamun yi yawa a ƙauye. Mu wasu Fulani ne sun yi nawa a can daji haka muke, mun yawa a yamma da Musawa haka ƙauyuka nan muke. Mu Fulani ne, mutumin Musa ne ni a ƙasar Katsina. To a takaice za mu iya cewa kai ba Sokoto ne kenan ko kuma Fulanin Sokoto? To kasan inda Fulani suke, in aka bi can ƙasa sassala sai a gano daga Sokoto suke. Zargin da muke yi mu mutane ne na wani gari ga can in an wuce Sokoto za a Argungu, wani gari ana ce mai Sanyi na. To irin mu dai can farko daga nan suka taso zuwa nan ta suka kawo Musa din ta zama birni. Wato a kamar yadda dai ka mana bayani, ku mutanen Sanyi na ku kuka kafa Musawa, kuma ku ne Sanyinawa. Ku ne Sanyinawa. To Alhaji Mamman Shata, wannan sana'a ta ka daɗe kana yin ta. To amma mutane da dama suna son su san wai shin mahaifinka ne Shata ko kuwa Mamman? Mahaifina sunan shi Ibrahim Yaro, sunan shi kenan. Ni dai abin da na san ana kiran shi kenan, ni abin da nake kiran shi kenan, yanda na ji kuma ana kiran shi, sunan shi Ibrahim Yaro. Mahaifiya kuma fa? Shi mahaifiya mutum yan nan ce Kano, nan yau ake kya? Yau to mutum yan tofa yawa. Gidanmu yana nan a tufan ɗin ga gidan ɗan adala. To akwai wani kuma babban gida haka wanda ke gidan ɗan adala, nan dai muke dai duka wajen uwa. To Alhaji Mamman Shata, za mu so mu san, kasan yawanci yanzu tunaninmu shine ko ba komai akalla yawancin mu mukan ce watakila ka doshi shekaru 100, ko a cikin 100 ma watakila ba ɗan kaɗan ne. To ni dai kam a lokacin da aka haife mu, lokacin nan ba a cewa, sai dai ana gane watan da aka haihuwa ne ko shekarar da aka haihuwa ne, amma ba a rubutawa. Na yanzu ne da ake cewa an haifi mutum hijira kaza menene. Mu can lokacin san da aka haifi mu ba wannan, sai da akan gane an haifi mutum wannan wata, to in ya dawo ya shekara ɗaya kenan. To shine ba zan iya gane yawan shekarun ba, sai dai ina iya gane wa'anda muka zamani lokacin su, to wannan duk ina iya gane. Kamar nan Kano muna zo, amma sannan ba a sanni ba, yana da ga wani dan yaro mai waka, amma a ƙauyuka ba muna shigo a cikin birni ba. A lokacin nan sarkin Kano Abdullahi yana bici, shine Ciroma, sannan zamanin sarkin Kano Usman ne a nan. To amma ba mu shigowa, muna zuwa bicin, amma ba mu isa mu je wurin su ba ko wani abin nan haka, sai dai kuma mu je mu leƙa, muna kallo mu koma ƙauyuka can inda muka sauka wurin mata ko budurwa ko wani saurayi dan wani mai hali haka muke, lokacin ba a san mu ba. To Alhaji Mamman Shata, kama a shiga wannan sana'a, akwai sana'ar da ka tashi ka gani ana yi a gidanku kuma kai ci gaba da yi? Ni abin da na gani ana yi a ƙauyukan mu dai da gidajen mu, ina gani ana noma da kiwo, ba rabuwa da wannan, ana noma ana kiwo, shi ne kawai a filasancin mu don ni haka na gani. To ya aka faɗa wannan sana'a? Yawa, to ni dalili na shiga wannan sana'a, ni da na yi wa yau ina ɗaukar goro ina saida. To in an zo wurin wasa haka, kaman wurin wasan yan mata da samari nan an ci kasuwa. To a lokacin nan in ana wasan yan mata da samari, yan mata sukan jera kamar haka, samari kamar nan, sai budurwa ta yi rawa, sai ta je ta taba wanda take so, sai shi kuma sai zo ya rawa, shi kuma sai taba wata wadda yake so. To kuma ba ni kaɗai ba ne, yan matan wadda ta iya tana iya ta yi waka,
yan mata su amsa. Muna iya mu kuma samarin muna iya wanda yana iya yi waka ba wai don kuɗi ko roƙo ba haka nan kowa yana iya yi ko ɗan sarki ko ɗan malami ko ɗan wani ne inda ya zo wani rawa yana iya yi waƙar da ya ga dama in ya iya a yi ta tafi ba iya ba shi kenan to a nan ne in na zo ni ina yin ta ba ta yin kama da tawa'an da suke yi din sai kuma su ji ta fita su ƙarfi da bin kiɗa to shine har in an tashi ana wani taro haka na yan mata da samari a ce aje a kira man malo sai a zo a dauke ni wani wuri ma ban iya kasa daukan to ina yaro ne to sai abin ya zama har wani gari kuma sai a ce ni a nemo malo ya zai ba wai kuɗi muke karba ba a'a malo ka dai ga sunan suna amsa amma mu ko an ce an bamu to su malo kan sai su dauka da su makaɗan. To Alhaji Mamman Shata za a iya tuna waɗanne irin waƙoƙi ake a lokacin? A lokacin farko to haka ne kamar lokacin ba ko da yake wa'annan za su iya yi don jin kamar wannan hirin da muke yi wato muna yin waƙan kamar zamanin sarki dukko sarkin kanan dukko uban sarki na gogo kakan wannan na yanzu to lokacin nan muna cewa Kola hauɗan gida domai turawa na kankiya Allah ya rasu wala ya sawara. Kola hauɗan gida domai turawa na kankiya Allah ya rasu wala ya sawara. Kanki ya fi ya safarau da kura ya zo ya ce ba zo mu ba kuma kwar wasai ka biya biyar faiwa ya rasu wala ya sawara. Kaji wannan shi ne a sawara. Ita ce aka fi sani da a sawara. Yawwa. To bayan ita kuma fa? To bayan ita sai. Ko kuma ina so in ce bayan ita ko kuma wannan ce ta fito da kai? A'a wannan ita ce farko to tunda ko ita ce farko sai ita ta fito da ni. To bayan ita kuma ba wacce aka yi a wannan lokacin da ake samun kamar sauyi idan an je biki irin wannan? Kamar an je biki irin wannan dole a samu launi daban-daban. To abin da muke so tunda an taba mana a sawara yanzu muna so mu dan ci gaba da tambayoyi. Shin me wannan kalmar shatan take nufi? Shata kai ne shatan ko kuwa? Ni sunana kenan Mamman Shata amma Mamman sunana wannan shata wato samari haka kamar ni yadda nake tun ina yaro na ban taɓa ɗaukan wani abu in aje shi in ɗauke shi wani muhimmi ba ko kuɗi ko wani abu haka abinda duke hannuna wani tun ina iya bayarwa to shata kenan shine in na ɗauki goro in na ciniki in na ga wani ya gaji da haka sai in bashi alifin yin mutum ta rikici da masu goron wa'andan ɗauko da shi da maharin shata kuɗi mijin mai ɗakin ita ta aiki uban da ya aike ni Ibrahim shi ne ake ce man shaci kuɗi gani ƙaramin cikin manya haka da ce shaci kuɗi mijin mai ɗaki da shi ne shata ɗin shata to har ya kai ga sunan a ce ai shata ya zo sai a bi ni ana tun ina yaro ni haka nike wai ba duba ne ba yara suna bi na bugu suna kallo tun nike ni haka nike na zo za a ga shata. To akwai waƙar da kake da yake bayyana cewa kai shata ɗin ne banda bakan damiya. Akwai waka da kake da yake nuna shata kamar ya zogo banda sawara. Zai wannan wanda ake haka nan ne wannan da kwana wasa ya ke wani na manta ko a dan tuna mana ya dinda kamar da Allah fara ba to wannan ba ai wuka ba haka take haka ne a sawara inda dai a sawara ce amma ya Allah wala bam sannan galaba ka ba su sabiya zan amince ki baka ko ki amsa ko ki kyani
karki ce karfi ya ko sarauta karki ce dan na hikimliya kina zuwa ko ba za ki zo ba ina zuwa sai na sha hoda da ke da hoda lokacin mulba to Alhaji Mamman Shata ka taɓo Zabiya kuma a cikin waƙoƙinka da dama kawa mata waƙa mata daban-daban Kanawa, Sakkwatawa, Katsinawa duk dai ga su nan to akwai wasu waƙoƙi da yawa da suka ɗaure mutane kai kaman akwai wata waƙa da kai ta Indan Musawa wata wadda ka fassara ta kaman dai mu ci gaba da taɓa mana ita a yarinya da can biri da can tsari Indan Musawa wata mace ce mai kyau Indan Musawa wata yarinya mai kyan diri da kyan tsari ga kyan zama da kyan tafiya ka yi zaune kamar kumsa ka ɗan karkace kamar ruhu'a ga daɗin faɗi kamar basin da ɗan haƙuri. To, Alhaji Mamman Shata wai wace ce Indan Musa wannan ne? Tana nan da ranta. Har yanzu? An da girma amma tana nan. A nan Musawa kuma? Sunan gari kenan. Wato mai garin Kurkujan Galadiman Kurkujan wanta ne wa kowa ne da ɗako ba ne amma ba shi ne hake da kan ma ɗan uwansu ne da kusa haka wato misali to amma ita tana nan katsina yanzu don ko wannan zuwan da ne daura da aka yi wani taro ina tamanin na ganta da an dai girma dai amma na ganta ta hanzari. To ko me janyo aka mata wannan waka? To me janyo aka yi maɗan kabo ba kyauta yake yi ba. To Alhaji Mamman Shata dangane da mata dai har ila yau akwai Ai Captain ita kuma ba Sakkwaciya ce ko kuwa mutum ne zale ce to ita ita ma da su ita mutum ne cikin zare ce ita ma za ɗan taɓa mana bugu. To ai abin da kuke so ne wannan ba ruwana. To a ɗan taɓa mana. Na yi abuna na gama shi kenan. To a ɗan taɓa mana. Indo bino dini yan nasara. Indo captain ba kuwa tuku da jamma. Mai neman duniya ya baba, kaftin dama da ya rage barci. Amma ba shi wanda Allah ke so, ko lahira aiba ya kuna. Allah ke ki karuwanci ya aje maki shi da gida aure. Mai tafiya sai wata rankin zo, takin daɗe ya gwamnan giwa. Kyautin ba kowa ba ta yi ta duni. To Alhaji Mamman Shata har yanzu dai akan mata akwai wata mata wato sana'an abinci take Hawa Kululu Hawa mai tuwo kamar yadda ka bada labari a cikin wannan wakar da kake idan ka zo nan kuke zuwa da kai da yaranka kuke zuwa ku ci abinci to abin da ba mu fahimta ba shine ita ce mai masaukinka idan ka zo Kano ko kuwa dai kawai saboda baka ta yi kamar yadda ɗazun ka ba misali cewa
yadda ɗan ka boye baka shi yasa kawa ita ma idan musawa. To ita kuma Hawa Kululu muna son maji ya take ne dangantakar. Wato ita mai so ta yi alheri ce. Na farko dai tukunna yara na wa'anda suke tare da ni haka, wanda duk ta gani a wurin inda take sai da abinci nan za ta ebi abinci mai kyau ta ware musu ta ba su, na alhajin yana nan lahiya, ku gaida min da shi za ta ɗauko wani abu wanda ya dace da ni, ko su taba ni da goro da wani abu haka wanda yake da kuɗi, za ta ba wanda daga cikinsu wanda ta fahimci da hankalin shi ya kai mani. Wata sa'a kuma za ta zo da ƙawayenta kamar su 3 ko su 4 haka an ba ta aiki kwanu, ta zo ta gaishe ni tun ban gane ta ba, a ce wannan ita ce Hauwa wadda ke ma yaran ka kaza ka dalilai kenan ita kuma. To abin da za a yi Alhaji Mamman Shata, tana da rai ta har yanzu ko kuwa? Hawa tana da ranta, tana baya mana. Tana nan ta zo to kaji ta zo to a tuna mana baya. A dan tuna mana baya, a dan taba mana. Ai hade Hawa kullu mai abinci uwaji, Hawa mai duwa hade Hawa kullu mai abinci uwaji, Hawa mai duwa Alhaji ya Hawa kullu mai abinci uwaji, Hawa mai duwa a yan tuwo ta babba, Hawa mai duwa suka ce mani Alhaji ya Hawa mai duwa dan ita take tuwanta ta sai da kaf, Hawa mai duwa ga wata mata nan a cikin birni an azata an daɗa tulata, suka iza ta ta ja Hawa, sai gashi ta yi tuwon ba ta sai da ba, ta kai shi kasuwa ba ta sai da ba, ta mai da shi gida ba ta sai da ba, sai ta yi tsugunne tana kuka wayo ni ya Allah, yan birni ya kun iza ni kun gaza hidda ni, Hawa mai tuwa ya ni ya Allah, yan birni kun iza ni kun gaza hidda ni, Hawa mai tuwa kuka iza ne man na ja Hawa mai tuwa to ga shi ban tuwon sai da ba, Hawa mai tuwa sai kwana kai mata ke bare kuka tafi ki tuba can a wurin Hawa mai tuwa raba ki tuba can a wurin Hawa, gobe ki tuwon kiki sai da kaf, Hawa mai tuwa Alhaji Mamman Shata, akwai mace ɗaya da bai kamata mu manta da ita ba, wato ta kunya, delun kunya. Ya kamata ita ma dan taba mana ita, ko da ba mu binciki tarihin yadda aka. Matan arewa delun kunya tana gaggan sheku, matan arewa delun kunya tana gaggan sheku, ta kunya mai jin kunyar ta yi wa maluki ruwa, ta kunya mai jin daɗin yi wa mutum alheri, matan maluka ga mai bako a tamfar gana, mazan maluka ga mai bako su lallan zinari, Alhaji Mamman Shata, a cikin waƙoƙin nan da kai na mata, akwai wacce ka fi so a ciki? A kowace ta dace manufa shi ba ina yi ba ne don kaina, ina yi ne don fahimtar mutane abinda suke so ta so in ta yi, in na fahimta da ba su so komin daɗin da nake ji ni sai ka ga ba na yi, saboda ba wani daɗi abinda yake daga jikina yake fita, ita tana fita ne waka daga bakina, kuma ina iya yin ta in ta zo
kamar yadda dole na yake so, yadda dole mutane yake so, ba in yi guda 100,000 ba ko miliyan kaza duk abin da ke duniya in ana ganin shi haka kai ko wanda ba a gani in aka ce ga sunan shi ina iya yi mishi waka kuma wasu su so ta. To saboda haka ni ba ni da wata waka wadda nake so sai da mutane ke so. To da kai maganan wakar da mutane suke so, akwai waƙoƙi musamman ma na direbobi da mutane suke so, wato da na da na yanzu, wasu suna nan da rai wasu kuma sun riga mu gidan gaskiya. Muna so na farko direba dai ɗaya da ya fice wataƙila ta hanyar ka shine bawa, wataƙila ya riga mu gidan gaskiya ba mu sani ba. Muna son ko za a taɓa mana Jiki ɗaya tsohon dare mai hanya kanan adalin sama ba wata yi kwaje ka kere na Allah jifan sami abincin hanya na laraba. Sama ba wata yi kwaje ka kere kwaji mota abin na kundulu mamma na san yi wallaji kansa abin alubu na gudu na alhaji hamza da shi da ɗahinan nana jomis a kawuna guga shi da sakana da faɗi da shi da bawa na kusta mai kano mai saje yaron gidan bature kusta ba sun halin baban bin ta ya hau bisa hanya kanan alikin zama ba ta shi kwaje ka tere kai zagin bawa don kausi ta yarin bawa abuna kasa tayar bawa akwai umarin ɗanɗan duna alhaji mamman shata, akwai wani hira da taɓa ji da kuka yi a shekarar 1978 kamar kana nunawa ɗanka ne wato shi umarin ɗanɗan duna me dangantakan ku? Yawwa shi dai ɗan duna mai gidana ne, shi ko umaru yana ɗan ƙarami a gaban ɗan duna, ni kuma mai son yara ne, su tijjani ɗan wajen jibo ɗan mai mota su umma shi su wannan yara ga sunan dai su irin su amani ɗin nan amani wannan amani inuwa to ni mai son yan yara ne, ni zai tattara su a ta wasan ne ka na san to shine dalilin shakon mu da shi umaru inda yanzu za yana ta da shi da mota har ya koya masa yana dan karami ya koya mai to ganin ya iya din yana karami haka zai babban mota haka yaro dan kankane zai jata haka sai ƙara shiga zuciyata to shine lokacin da ya girma kuma aka zama manyan direbobi in mun haɗu yana kallo na da wannan girma da na ba su suna yaran su ni kuma ina kallon su da wannan soyayya da nake a tsakanin su har yanzu muna nan tare da su dukkan su. To ko za ta ba mana ta fashin nan barka da fama barka da rana barka da yaƙin badar sadauki Omara da dula kula bidare umaru sanda sadauki dan mamma Omara da dula kuma gani mutu umaru sanda sadauki dan usman Omara da dula wanda na garba da
dan bala Maulana dan bala mai ke taba gudan Usman kura mabi dare Umaru Sadauki dan mamman barka da fama barka da rana barka da yakin badurso Sadauki Umaru Tsara da man shata tun da dai muna harkar direbobi akwai wani sarkin tasha wato sarkin bakwai shi kuma ya alaƙa ku take ban gida na ne shi ma dai sarki bakwai din shi ne sana ne wanda ko me zai yi a gidan shi suna ne biki ne tahiya ce wani wuri ta wani taron abu haka to shi dai in ba tare da ni ya tafi ba sai ya rika jin ba daɗi to ina gaban shi ina ta kiɗe na da lasfika da kuma ma lasfika yankanin ma ta kiɗe mutu shi ne muka saba da shi kuma komai yana yi mani daidai da ƙarfin shi to abin da za a yi a ko za shi ma za a ɗan tuna mana a ɗan buga mana nasu maji barkanka da yaƙin badasha sadaukin daga ɗan Usmanu sarki babai na sabon birni ba ku so ban ɗan birni sarki babai na sabon barkanka da fama badara sadauki ɗan Usmanu sarki babai na sabon barkanka da yaƙin badara da yan gamaton birni da na ƙauye ku zo ku gaida sarkin birni sarki babai na sabon birni sarkin ta kin fage birni sarki babai na sabon birni uban so abu ba are gotiyo shi ko abu ba ara nan namu wani dogo mai hannun kyauta uban gidan su ɗan tawaye mai kwana da filin ya yi dambi sarki babai na saba yaron da ya ce kwana da na ɗaɗɗan hannu sarki babai na saba gari babu bare zofijo yaron gidan kaɗan tawaye kun kashe shi ne ba nan ko da ya mutu ne ban zo ba in an tashi daban gado nan a bani jako min dambi nai sarki babai na saba idan na tara babu jakumin dambi nai wa aban zari'a ban aka yau nai sarki babai na saba yan kauna tara ba zaren shi ba aka yau nai a kwance kafarki to tun da an yi maganan sarkin bakwai ko kuma an dan taɓa mana sarki bakwai kuma sai mu shiga cikin sarakuna wanda da ya kamata mu fara taɓawa shi sarkin musulmi marigayi Allah ya kansa ya gafarta masa wato akwai wata waƙa da kake Abubakar ko gaban macido to ko za dan taɓa mana in so mu dan tattauna sarkin musulmi Abubakar da tijo baban macido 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 maki ya sake baban ciko da tijo baban macido sarkin musulmi Abubakar
da ke ga baban mace. Shekara 45 yana riko gwarzon Hassan. Shekara 40 kuma zai daɗa da biyar a kai gwarzon Hassan. Zikin jira da sallada. Sake musulmi bubakar. Sake jababan. Dan Allah ka ji yan jira da sallada. Sake musulmi bubakar. Sake jababan. Sun ji sannan nasu yayi yakuri. Sake musulmi bubakar. Sake jababan maciga. Alhaji Mamman Shata, a lokacin da sarkin musulmi yake sarauta, na san akwai wasu sarakuna a lokacin kamar Usman na Gogo marigayi, watakila sun yi zamani da duk da kuma wato sarki Sanusi marigayi da kuma Ado Bayero mai ci a yanzu a Kano. A lokacin da ka fito, ya alaƙa ka take da sarakuna? Masu sona ne. Akwai wasu abubuwa da ke gare mu wanda suke so. Na farko dai ni tun da nake ban taɓa yi ma wani hakimi ko sarki ko ɗan kasuwa ko wani mutum haka ba in yi mashi gegecen habauci haka sai in mummuna ƙurewa. Sai kuma na bayyana ma mutane ka bayyi mani ka za ba ni so. Mutane su tabbatar da iko wanda duk aka haka nan shi a ɓaci. To shi ne sai yi ɗan habaici kaɗan wanda sai da yake ni ana so na magana duk da na ɗauka a tayi to sai musu masu ta ƙarawa a tayi ka dalilan soyayya ta da su kenan suna so na tsakanin su da Allah. Ta sarkin Kano Sunusi kamar shi Usman na Goggo kamar su sarkin Zazzautun Jaharu Talatu a kan da su inuwa da shehu na yanzu dukkan su shehu Barno da dukkan dai sarakuna da wanda duk na je wurin shi to ni kan gida ne ba wai irin abin nan gaba kuma makaɗi ya zo ba a'a. Kan mu dawo nan Kano, bari mu fara da Katsina. Ko za ta taɓa mana wato waƙa da kawa sarki Dukku? Ko kuwa da to duk an yi tashi da farko na ita aka ma fara yi ke kan mani wato ta sawara to nan ne aka yi wakan Dukku don kuma aka ta na Goggon ma. To sarkin Katsina na yanzu fa sarkin Katsina na yanzu Kabir akwai waƙar da aka masa to akwai to a dan taba mana. Kabiru je kan sarki Dukku. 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 Mai hana ƙarya gwazon shehu Kabiru je kan sarki Dukku. Kabiru je kan sarki Dukku. Gali mamin sarakuna nan ne je kan sarki Dukku. Kabiru je kan sarki Dukku. Gwazon nan ne je kan sarki Dukku. Kabiru je kan sarki Dukku. Ta sarkin Kano Ado Bayero. Ta sarkin Kano Ado Bayero ita ma dan taba mana. Ta farko. Ado jikan Ado Bayero ake ba Ado Bayero ba Ado ba ta farkon dai za a tabo mana ba wani hankali ba na mata Ado san Kano dan Audu Ado san Kano dan Iba maganin Kano dan Audu Ado san Kano dan Audu mai halaka ya uban dan li mai birnin Kano dan Audu Ado san Kano dan Zaki ki gudu dan Audu Ado san Kano dan Audu gwamnan giwa mai ban tsoro Ado mai Kano haddaji Ado san Kano dan Kabibi shikari Kano a ƙauye mata da maza a ƙasar da Allahu wanda ya yi su a dosan Kano ya baiwa. Allahu wanda ya
su a dosan kanu ya baiwa a dosan kanu da a domin kanu a ƙauyen a dosan kanu da adamu mai bene kanu da a dosan kanu da ya ta kasan a dosan kanu da. Alhaji Mamman Shata, akwai ni basarake a ƙasan Borno da ka fito da shi. Da yawancin mutane ba san shi ba, wato sarkin kukuri. Ya aka yi har aka shaƙo haka wannan waka ta zo ta karɓo kuma gashi a lokacin ma wani ma an kace masa ina ne kukuri bai sani ba, amma sai da sanadiyar wakar da ka masa. Wato shi mai sona ne. Allah ya haɗa mu kuma ya haɗu a nan. Mun alheri mu haɗu a nan mun alheri har Allah ya sanya ya ɗauke ni cak ya kai ni ita kukurin daji ne a cikin daji da kuma aje ni a wurin